Hausa kika fito. To. Kuma su mutanen ƙasar Hausa 99 cikin 100 musulmi ne. Ta baka bani guri. Ina malam din kuma? Waye malam? Gododo da shi. Uban su wani kakan su wance. In kina son mijinki ki ganshi ki tashi ki tafi gurin mai gari ki je ki ganshi. In ma rufe shi aka yi sai a hada da ke duk a rufe ku. Ba laifi na bane. To laifin waye? Gogo ce. Ina za ka da danko kuma? A saboda harbin goshin makiya. Labarin wani hatsabibi ne cikin garinsu. Dan yau. Hudun ma bata samu ba sai aka ce mana dan yau. Dan yau. Ƙara faɗa kika yi? Babu sassauci ga manya ko yara cikin kangarewarsa. Ma baban mai gari ce. Tun nawa kuke daurewa? Me ke tafa da kai? Wallahi I love you chapter. Karka ƙara kula ni, wallahi karka ƙara kula ni, karka ƙara kula ni. Oh yes, oh yes. Sanarwar talla kenan kaɗan ta ingantuwar wannan sabon kamfanin shirye-shiryen wasannin kwaikwayo na Hausa AUK Entertainment su ne suka tsaro shi ɗan yau. Da so ko kuma kawai ku so ne zanabi ku bana nufin da barko ya mata. Ni ba na son ka, ni ma fa ba na son ka, ni fa kowa ya san me san da kan yau ya mata. Kai ni hudu. Ashe haka ne suna? Na mahaukata ba? Gogo ce ba take magana. Ƙarya kake yi. Ɗan yau. Sai na ji kau, sai da na ga wuta. Wallahi da wasu ke samu. Ko kenan? Ribar aikin kwarai ita ce mafita. Ɗan sabon zuwa a labari. Ɗan babba a cikin fina-finai masu ma'ana. Ɗan yau. Sani ka gama duniya babbar giwa magari kake sai ka ce babban sarki. Ni ne wanda dai suke cewa ɗan yau. Na yi waƙar mai gari da gari na yau. Da ganin kai da iya zance yayi kyau. Ana jaran mai gari ya zamo babba. Sadaka gama duniya babbar giwa mai gari kake sai ka ce babban sarki. Ɗan yau. Ba a gaya wa dan yau. Ai ni mace ce mai kaman maza. Ki ba a hankali. Kokoki za ta fara mulki. Hukuncin da za a yi wa yaron ka shi za a yi maka yanzu. To ai zaka iya faɗa ne amma baka yafa halinsa ba. Ina kuka bar halin nasu? Na ce sun bashi a cikin uwar ko? Sabon shiri mai ma'ana. Babu mutumin da in dan an doke shi za a kashe wani. Liman, uwa ta bai jama. Nan ka mutu rutse yi a nan kanka. Nan ta kuma rere su dum. Gogo ya taba. Babu ya taba. Maliman waye ta ne? Waye naɗa ka a limamin nan kake limanci? Da yake da. Kuttuku za ka koma kaɗawa. Katan. Ɗan yau. Shi kenan sai a buga mu a rediyo. Kina dambe da surukanki. Yaya rikicin ke kasancewa da na ɓoye da na sarari. Ɗan yau. Ɗan yau. Shiryawa Awwal Uba Kwakwatawa. Ɗan yau. Ba da umarni na shirin Nura Sharbi. Sogiji. Sogiji. Ɗan yau. Ɗan yau. Audis ne, Audi ne. Shirin ɗan yau yana nan fitowa.